Sunana Hadi Kasim Umar, wanda aka fi sani da Khalifa. Ni ne mai Nodon Blog, Nodon Blog Plaza da kuma Nodon Blog Charity. Shekara na 22, na fara blogging 2017. Na yi Canadian University da ke Egypt. Na gama a 2019. Yanzu kuma ina harkan blogging. Nodon Blog dai wani shafi ne na labarai, kayatarwa, nishadi, ilmantarwa. Akwai Nodon Blog Charity, shi kuma na taimakon mutane ne talakawa wanda ba su da karfi ko marayu wanda suke neman taimako. Sai kuma Nodon Blog Plaza, shi kuma wannan na business ina ne personal, ba wai na fannin labarai ko na fannin taimakon jama'a ba. Lokacin da na fara blogging, na fuskanci kalubale, amma ba su kalubale bane masu wahala ko wasu masu tayar da hankali. Kawai dai kalubalen da za a ce an fuskanta shine na samun mabiya wanda za, wato followers wanda za su follow in mutum da irin liking abubuwan da mutum yake sawa da kuma commenting. So gaskiya da farko na fuskanci wannan matsalan na rashin samun mutane a cikin page, amma a hankali Allah ya sa aka samu mutane. Sai kuma fannin samu labarai, same din da na fara bana Nigeria, so ina samun matsalar samun labarai a lokacin da nake bukata, bana iya samu, dole sai na jira wani ya je ya tantance labaran ya kawo min. Amma a yanzu ina nan, yanzu na riga na samu, ina da ma'aikata, na dauki ma'aikata waɗanda muke aiki tare da su. So su waɗannan ma'aikatan na wasu yanzu suna iya zuwa su je su tantance labari a san da nake so, ba wai sai na jira wani ya zo ya gaya min ko kuma tare da bata lokaci ba. A gaskiya na samu ci gaba ta fanni da yawa. Tun farko na samu ci gaba ta fannin jama'a da na samu a cikin wannan shafi nawa. Na samu ci gaba ta fannin followers, the likes, the comment, inda a yanzu duk posting din da nayi zaka ga likes, zaka ga comment, zaka ga kuma mutane suna yadda. Babban abin da ma mutum zai so shine a ce kana fadar abu kuma mutane suna yadda, sun yadda da kai, cewa ba za ka yi musu ƙarya ba kuma ba za ka cuce su ba. So gaskiya ta wannan fannin alhamdulillahi mun samu ci gaba sosai. Sannan gashi nan dai mutane suna gani, ko yanzu anan gashi za ku ga gashi akwai awards kala-kala, ga sunan aka samu na shida dai girmamawa ne, gashi nan dai kowanne da irin nashi. Ga sunan mun samu guda biyar ne, ina ji ko hudu ko shida, to alhamdulillah. Sai kuma ta fannin mutane, mun samu gaskiya alaka da mutane da yawa, manyan mutane da ma kanana, talakawa ma da masu kudi, duk yan siyasan nan da duk masu kudin nan, duk wani celebrity ko wani suna nan a Nodon Blog suna magana. Wasu ba su following, zaka ga sun zo sun yi maka message, zaka ga matar gwamna, zaka ga gwamna, zaka ga malamai, wasu za ma su kira ka a waya su yi maka magana. Abun kuma gaskiya wannan yana kara min karfin gwiwa, saboda akwai lokacin da wata matar gwamna ta kira ni, bazan iya faɗa sunanta ba, amma dai ta kira, take bani shawara, take cewa abubuwan da nake yi ya dace, suna jin daɗin shi, duba da cewa muna kokari mu ga mun saka komai yadda ya kamata. So wannan ci gaba ne shi ma sosai, yadda muke so. Sannan kuma ta fannin ɗaukaka, yanzu ko ina zaka ji ana zancen Nodon Blog, Nodon Blog, Nodon Blog. So gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abin da nake farin ciki, kuma nake ganin na samu ci gaba a kan shi, ganin cewa yanzu akwai videos ma da ake turowa, zaka ji a cikin video ana cewa ɗauka a tura ma Nodon Blog, ko ka ji ana wannan sai na tura ma Nodon Blog. So duk irin wannan abun abu ne da yake ƙara ƙarfafa min gwiwa, kuma nake ganin cewa wani babban ci gaba ne a ce yau mutane sunan shafinka ya shiga bakinsu har ya samu wannan girma. Duk da cewa dai yanzu haka muna kokari mu ga cewa mun fi haka, amma duk da haka alhamdulillahi mun samu ci gaba sosai. Sannan ta fannin talla, da ba ma samun talla sosai, duba da cewa ba mu fiye cewa a zo a yi ba, amma yanzu alhamdulillahi manyan kamfanunuwa da ke Nigeria da ma wajen Nigeria suna zuwa su kawo talla, saboda ganin cewa muna da mabiya da suke da wannan alaka da wannan abubuwa da suke siyarwa. So shi ma wannan babban abu ne da zamu ce mun samu ci gaba. Sannan ta fannin yan uwa, abokai da kowa ma dai, gaskiya alhamdulillahi kowa yana yaba, babu wanda yake wani complain akan wannan abin namu. So alhamdulillahi muna godiya da wannan shi ma. So a gaskiya inda nake ganin Nodon Blog nan da wasu shekaru kaɗan haka, ina ganin shi ya ƙara girma, ya fi haka girma, domin ko a yanzu mun fara shirye-shiryen buɗe gidan TV. So insha Allah nan da wasu shekaru
ina fata mutane za su fara kunna Northern Blog a cikin TV din su za su yi searching su kamo Northern Blog ba kamar yadda ake a yanzu ba kawai iya Facebook, Instagram, Twitter da YouTube. So muna kokari mu ga cewa mun bude gidan TV wanda mutane za su dinga kamawa a gidan television wato abar kallo. So insha Allah nan da shekaru kadan muna fata komai zai kammala kuma mutane za su fara iya kama mu domin ganin abubuwa da yawa wanda ma ya wuce wanda muke yi a yanzu. Sannan kuma ina ganin cewa mun ƙara taimakon mutane ta fannin Northern Blog Charity. Muna ƙoƙarin ganin cewa zuwa wani su shekaru mun taimaki mutane bila adadin ba iya 'yan Kano ba, a ce mun fita mun bar Kano mun je wasu jahohi da ke arewacin Nigeria da ma Nigeria gaba ɗaya har ma duniya gaba ɗaya insha Allahu. Kuma ina fata wannan Northern Blog shi ma charity insha Allah ina fata an ga cewa shi ma ya karɓu kuma ya zama na cewa ana yin shi cikin gaskiya. Sai kuma Northern Blog Plaza wanda shi kuma na siyar da kaya ne insha Allah shi ma nan da wasu shekaru ina ganin cewa mutane za su dinga iya zuwa plazas din mu ba iya Kano ba har ma da Nigeria gaba daya za su iya zuwa su shiga Northern Blog Plaza domin siyan kayayyaki da za su yi amfani da shi na yau da kullum. Ina fatan ganin cewa mun shahara ba iya arewacin Nigeria ba, duka Nigeria gaba daya, sannan kuma da ma duka duniya gaba daya, a ce da ake kama wasu manya-manyan tashoshi a duniya mu ma za a iya kama mu a ce an gan mu a ko ina. So insha Allah abin da nake fata kenan.